rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na yau tare da ni Mustapha Awal Zubair. A yau darasinmu na yau zan koyar da mu wani ɓoyayyen abu a kan Gmail account ɗinka misali. Indai kana amfani da shi to zan nuna maka wannan hanyar da za a ga misali yake ajiye maka ɓoyayyen abu a kan Gmail ɗinka. Misali mutum za ga yana da waya yana amfani da ita misali lokacin da ka siyo wayarka tana sabuwa za ga misali lokacin da kake resetting ɗinta za ka ji an ce ka saka Gmail ɗinka da wane ne. To in ka saka wannan Gmail ɗin sometimes mafi akasari za ga mutum yana ɗan mantawa misali da password ɗin wani abu da yayi creating ko wani tangible abu da yayi creating. Sometimes ko na Facebook ko misali na Twitter. Sometimes za ga misali lokacin da kake login Twitter ɗinka za ga misali za ka ji tana ce maka za ka iya remember ta maka saving wannan remembering password ɗinka. Sometimes za ga mutum ya manta kuma ya rasa yanda zai yi ya buɗe wannan Twitter ɗinsa ko Facebook account ɗinsa ko wani abu makamanci da yake amfani da social media wanda za ka sa username da password. To abu mafi sauƙi abin da ya sa ake so mutum ya ringa saka Gmail ɗinsa saboda security wa'annan abubuwa. Sannan kuma duk sanda misali za ka yi login wannan abun za ga sometimes wayarka tana nuna maka misali lokacin da kake login za ta ce maka dan Allah ta tuna maka da wannan password ɗin. To sometimes mutane basa gane amfanin wannan abun sai sanda suka manta password ɗinsu. To amma yanzu a wannan bidiyon namu zan nuna misali amfanin wannan abun idan ka danna ta ringa yi maka remembering wannan password ɗin. To ko da ace ka manta indai Gmail ɗinka da kake amfani da shi yana kan wayarka to za ka iya recovering wannan password ɗin. To da farko mutum abin da zai fara yi a nan wajen idan ya ɗauko wayarsa ta Android zai je ya nemo browser ɗinsa wato ko Google Chrome ko Firefox ko UC browser ya danganta da wacce kake amfani da ita akan wayarka. To ni misali yanzu gashi na nemo Google Chrome a nan wajen. Ina fata kuna tare da mu ga tanan a nan wajen na ɗan yi cycling ɗinta sai na je na taɓa a kai. Ina taɓawa a kai fejin da za ta fara buɗo mun na farko shine GUI na wannan Google Chrome ɗin. Daga nan sama kuma idan za ku iya gani nan wajen ga inda aka saka search inda zan yi searching wannan abin da nake nema misali sai in je in rubuta Gmail a kai. Abin da ya sa za mu shiga Gmail shi Gmail mafi akasari idan kana amfani da shi akan wayarka yawanci mafi akasari yakan maka saving wa'yansu abubuwa misali password ɗinka indai kana saka shi akan remember misali. To za ka shiga ta Gmail ɗinka za ka gano wannan password ɗin da ka manta. Yanzu misali gashi yanzu ya buɗe mun Gmail. Ina buɗe mun sai in danna a nan wajen misali. Ina danna a nan zai kai ni ainihin kan Gmail ɗina. Yanzu ga Gmail ɗina ya buɗe. Ina fata kuna tare da mu. To abin da zan yi a nan wajen shine sai na duba a nan wajen misali sai na yi scrolling daga nan sama kuna ganin wa'yansu abu gashi ga home, ga personal info, ga data personalization, ga security. Ina fata kuna tare da ni ga people and sharing, payment and subscriptions. To abin da zan yi a nan wajen abin da zan fara taɓa a nan zan taɓa security. Ina taɓa security zai buɗo mun wani sabon interface a nan wajen. Ina fata kuna tare da ni sai na je na yi scrolling a ƙasa. Sai na yi scrolling, sai na yi scrolling, sai na yi scrolling nayi ƙasa, nayi ƙasa na duba. Ga inda aka sa password manager. To a nan wajen idan kuka lura misali ga wa'yansu abubuwa na da na buɗe guda 19 a nan wajen na je na taɓa a kai. Ina taɓawa a kai za ku ga ya buɗo mun. Daga nan sama ya sa password manager. A ƙasa kuma nan wajen idan ku za ku iya lura bari in muku indicating inda za ku gane yanzu gashi nan wajen inda aka rubuta password manager. Gashi kuma daga nan ƙasa ya rubuta mun password check off. To abin da zan yi a nan wajen shine duk site ɗin da na buɗe misali na ce yayi mun remembering indai da Gmail ɗina aka yi to zan iya recovering wannan password ɗin. Yanzu misali gashi kuna kallo gashi kuna kallo ga abubuwa da yawa kuna kallo misali gashi ga Node.js. To misali yanzu misali abin da zan fara taɓa bari in taɓa na Node.js ɗin nan ku gani yanda zan yi retrieving wannan password ɗin misali idan na manta na account ɗina indai na riga na yi saving ɗinsa a Gmail ɗina zan gano shi kuma zan gani shi.
sai na taɓa a kai. Ina taɓawa a kai gashi kuna kallo yana loading, ku yi haƙuri. Yauwa to gashi ya loading sai ya ƙara dawo da ni inda zan yi signing Gmail ɗina. Sai na rubuta password ɗin Gmail ɗina a nan wajen. Ina fata kuna tare da ni. Misali, sorry, na rubuta ba daidai ba ne ba. Yauwa sai na danna next. Ina danna next zai buɗe mun wannan ainihin account ɗin nawa misali na Gmail. Na Nodewest account ɗin nan da na buɗe misali na saving akan Gmail ɗina gashi yanzu ya buɗe mun. Ga wani ɗan ido kuna kallo a nan wajen. Kuna kallo gashi a nan wajen. Kuna kallo ina fata kuna tare da mu. Sai na je na taɓa. To ina taɓawa gashi kun ga ya buɗe mun ainihin password ɗin. To ka ga yanzu a nan wajen na yi retrieving password ɗina da na manta. Shi yasa amfani da Gmail kenan akan wayarka kai saving wa'yansu abubuwan ka ko akan kwamfutarka ne kake amfani da Gmail ɗinka. Sometimes za ka shiga wani site maybe za a ce sai kai creating wannan account a wannan site ɗin. To sometimes za ka ga abubuwa suna wa mutane yawa da yawa ba sanya za su yi ba. To ka yi amfani da wannan Gmail account ɗinka da ka yi amfani sai ka ringa saving, sai ka ringa saving a kai. Da ka ga misali akan wannan Gmail account ɗin naka misali za ka ga misali akan site ɗin da ka shiga kai zan ce za ka ga misali ana maka magana cewa a sa wannan abun akan Gmail ɗinka domin ya ringa yi maka remembering. So in dai ka saka wannan yana ma remembering za ka ga yana maka saving ɗin information ɗinka da yawa. Ko misali sometimes abin da ya sa ake wannan za ka ga misali kana amfani da password da yawa saboda security. Misali wannan account ɗin na makaranta da ka yi amfani da shi misali ka sa mai password daban. Wani ma account ɗinka da kake amfani da shi na wani site ɗin ka sa daban. So amma idan kana retrieving ɗinsu gaba ɗaya kana saka su akan Gmail ɗinka suna tafiya direct Gmail ɗinka za su ringa tafiya suna saving. So wataran misali za ka ga mutum ya tashi ya manta password ɗinsa. To wannan ita ce mafi hanya na sauƙi da za ka yi amfani da Google account ɗinka wato Gmail account ka retrieving wannan abun da ka yi saving akan Gmail ɗinka idan kana saving kenan. To amfanin kenan mutum idan yana amfani da waya ya ringa saka Gmail ɗinsa. Sannan in sha Allahu nan gaba a cikin bidiyon mu na gaba za mu nuna muku kuma yanda za ka ƙara wannan Gmail ɗin naka security yanda ya kamata. Muna fata kuma wannan bidiyo da muka yi zai karɓu ga al'umma kuma muna fata in sha Allahu mutanenmu za su yi subscribing channel ɗinmu kuma sannan inda muka yi kuskure za a gafarce mu. Mun gode.